Shin wasu irin dalilai ne ya sa ƙasar Najeriya take ƙoƙari take ganin tabbas ita sai ta ƙaƙaba wannan dokan haraji ga 'yan ƙasan? To mai sauraro ka biyo mu a cikin wannan shiri inda za ka je mu ɗauki da wannan cikakken rahoto namu na wannan rana. Alhamdulillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. saurare barkanmu da haka barkanmu da sake saduwa da ku a wani sabon shirin namu na yau. Idan kai bako ne a wannan tasha ta mu ka danna mana subscribe sannan ka taɓa alaman ƙararrawar sanarwa yanda za ka ringa samun saƙonan mu cikin sauƙi. Da zarar mun ɗora shi a manhajar mu na YouTube zai shigo zuwa wayanka kai tsaye ba tare da ɓata lokaci ba. Kamar yadda muka fara muku matashiya a farkon wannan bidiyo namu, za mu yi magana ne game da dokan haraji wato a ƙasar Najeriya, wanda za a ringa tara manyan billions of naira a duk shekara, wanda kuma hakan talakawa suna ganin babu wanda zai mawa illa kamar su. Ina magana masu ƙaramin kasuwanci kenan, tunda duka babu wanda ba za a yi taxing ɗin shi ba, kowa sai a ringa cire mashi VAT a kasuwancin da yake yi, wanda kuma wasu suna ganin ƙasashen Afirka kamar su Najeriya ba su bane ya kamata a sa musu wannan dokan haraji. In ma za a sa dokan haraji a ƙasashen Afirka to sai dai irin su Libya, su Algeria, su Morocco, su ne suka fi developing modern 'yan ƙasan irin Najeriya da Niger da su Chadi, su Cote d'Ivoire, Cotonou, su duk bai kamata a sa musu wannan haraji ba. Ya kamata ma a yi ƙoƙari ne a magance matsalolin da suke ciki, kamar rashin su insecurity, rashin abinci isasshe da kuma rashin sana'o'i da ayyukan gwamnati da mutane ba su samu, sai dai wasu tsirarun yara suke iya samu ina aikin gwamnatin. Su ma dalilin da yasa suke samu saboda iyayensu na cikin gwamnatin ne. In kai baka da wani ɗan uwa da yake cikin gwamnati, ko da kai karatun ka fa zai iya zama a banza, sai dai idan Allah ya sa ka haɗu da wani wanda ya ji kana burge shi ko yana son ka, sai ƙoƙari ya samu maka. Amma haka nan gwamnati da kanta ta ce kawai yau ta buɗe portal bari ta ɗauka aiki, tsakani da Allah ba wai mai godfather ba, mai uwa a murhu ba, to wallahi da wuya ka samu. Halin da muke ciki kenan yanzu a ƙasar Najeriya, saboda abubuwa sun taɓarɓare, babu daɗi, babu wani ci gaba, kullum abin komawa baya yake. Yanzu ku duba talakawa, tunda ita gwamnati tana ɗaukan talaka shine fa wanda yake aiki a ƙasan ta, wanda take biyan shi albashi, su tunaninsu shine talakansu. Amma wanda baya aiki, he's not more working on their a ƙasan su haka, su fa ba ma ta shi suke ba, shi ba su ɗauke shi a talaka ba. Kun ga to ta ina aka ɗauko gyara? Wannan babban tashin hankali ne, babban ƙalubale ne. Wallahi ya kamata a ce shugabanninmu su farga su san abin fa da suke yi.